Irin sharrika da jaruman masana'antar Kannywood suke haɗuwa da shi da irin sharre-sharre da ake musu da ƙazafi da ake musu cewa ba su da wata ƙwaƙƙwarar sana'a sai dai su dinga sayar da jikinsu wa iyazu billahi. Sama ‘yan inuwa jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma ta yi fice ta yi shura an santa. Suna daga cikin wanda suke karɓar ƙalubale daga gurin al'umma akan haka da dai duk suna cikin jaruman masana'antar Kannywood. A nan dai ake ganin Sama ‘yan inuwa a wannan rana ta Friday ta buɗe babban shagonta da yake a nan Zurot, ma'ana Sama Collection. Shago ne wanda jaruman masana'antar Kannywood suka dinga yin waɗannan hikimomi suna buɗe sana'o'i saboda idanun mutane na kansu, kuma dama suna yin sana'o'in ma ta bayan fage, wasu kayayyakin kai suke wani gurare, amma tartibin inda za a samu mutum in babu sai a dinga masa wani kallo, a ga kin sai mota ko kin wani abu sai kuma kallo da ido ya koma kanki, wasu ma su dinga rubuce-rubuce. To an buɗe wannan guri, jarumai da dama sun halarci wannan guri, ga irin manya-manyan ga Sarki Alanuhu da sauransu, Adam A Zango da sauran jarumai da Aisha Humaira babbar kawa amarya. To Allah ya sanya alkhairi. Ku danna subscribe, ku danna karawa don ci gaba da ganin abin da yake faruwa a Kannywood.